إنا لله وإنا إليه راجعون. Allah ku kalli yanda mutananmu suka cika su gaba daya ana lockdown ana killace kai coronavirus amma unguwar kurna yanda ake ta shan kwallon kafa ba ruwan su da corona ma basu yadda da ita ba Allah kawo mana sauki gaskiya jama'ar Kano akwai gyara mu gyara